galibi 'yan social media ɗin nan mata da zaga suna fitar da tsaraici, wallahi so da yawa idan naga sun aikata fitar da tabarruji ko tsaraici ko al'aura, wallahi sai in tausaya musu, saboda wani hadisi na imamu muslim, kuma wallahi hadisi ne ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu, akwai siffofin wasu mutane biyu 'yan wuta ne, ni annabi na buga stam wuta za su shiga, amma ban gansu ba a lokaci na, bi ma'ana har in mutu ba za su bayyana ba. Kun ga ya nuna a zaman za su zo ne bayan shi. Da ya faɗa, da yake da mata za mu yi magana, ya faɗi maza ya faɗi siffansu, ban so in tsawaita magana. Da ya zo kan mata sai ce wa nisa'un, da wasu irin mata da za su zo bayan na tafi, kasiyatun, ga dai tufafi a jikinsu amma ariyatun tsirara suke, saboda tufafin ba irin wanda Allah ya ce su sa bane su fita da shi. Kun san ya faɗa ma matan annabi sallallahu alaihi wasallam in za su fita, wala tabarranna tabarrujal jahiliyatil ula, ko matan annabin Allah ka ce kas su fita da ado da tsaraici, ke babanki waye da zaki fitar da tsaraici, Allah ya daga miki kafa. Idan har za a ce mana na Aisha radiyallahu anha wanda Allah ya fi so, Allah ya ce ki rufe jikinki, kar ki fita da ado ko wani abu mai daukan hankalin maza. Matan da annabin Allah ya fi so duk duniya ke, cewa ma duk duniya ita ya fi so, ba wai a mata ba, duk duniya ita ya fi so. Aka ce sai wace sannan sayyidina Abubakar. Idan wannan ayan za ta sauka akan na Fatima radiyallahu anha, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita din gaban jikina ne, duk abin da ke faranta ran na Fatima yana faranta min rai, ku sani duk wanda ya bata mata rai ni ya bata ma rai. Idan ayan na ya ce ta rufe jiki, ta fita ba tsaraici, Allah ya ce ku fa sani da matan annabin Allah, to yanzu ke dan Allah na Fatima babanta annabi ne, na Aisha mijinta annabi ne, kuma annabin wanda Allah ya fi so gaba daya, an sa musu wannan dokan. Ke yanzu zaki taka dokan na Allah ya kyale ki, me kika taka? Me kika taka? Yanzu har tallan zina suke yi a kafin sadarwa arha. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban gansu ba, sun sa tufafi amma tsirara suke, ma'ilatin, sun riga sun karkace ma dokokin Allah, ba sa bi hadisi da aya bai musu tasiri, mumilatin, suna yanga kuma don su ɗauko hankalin maza su zama fitina a gare su. Dan Allah bari ku ji hadisin nan. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumuhunna, idan lokaci ya kai ku zamani kun ga irin wannan matan, fal'iduhunna, ku ce ni annabi na ce Allah ya tsine musu albarka, fa innahunna mal'unat. In ma ba ku gaya ba to ku tabbatar su tsinannu ne, dan Allah ya umurci mala'iku su tsine musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shiru ba, yace la yadkhulna aljanna, irin waɗannan matan ba za su shiga aljanna ba, wala yajidna rihaha, kuma ba za su jin kanshin aljanna ba. Wa inna rihaha, kuma ni annabin Allah ina gaya muku kanshin aljannan nan la tujad, ana jin shi min masirati kaza wa kaza, tafiyan shekara 500 kan kai san da aljanna take zaka ji kanshin ta. Wannan hadisi na faɗa Imamu Muslim ya ruwaito, wannan hadisi na faɗa ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan wani na da ja ya je duba hadisin, idan ya ga bai inganta ba, dan Allah ya fito ce ma duniya Umar Shehu Zaria makaryaci ne, ma annabi karya. Idan kuma ka duba hadisin nan kaga ya inganta, to Umar Shehu Zaria sako kawai ya isar, ya rike kai da ubangijinka, duk abin da kai da shi za ku haɗu. Inna rabbaka labil mirsad, ni ba ni nake hisabi ba, ba ni da wuta ba ni da aljanna, amma ka sani kabari makaranta ne mai zaman kan.